langa-langa ka san ni ina son in gamu tare wani zubi eh akwai dadi yau ai ba na san eh akwai dadi yai Boda? Ya gani kai kai ma ya gani kai na yarinyar so mun ma yan so ne yarinyar so mun ma yan so ne kai ne na muka wayo to eh yarinyar so mun ma yan so ko ne kai ma din so mun na fuci na mun ya Boda eh Allah yarinyar ne yarinyar so to Allah kiyaye Boda bar mu da Allah Boda bai wa Allah ba Allah ah ka ba da Allah ya gari to lafiya na ga kuna ta bi na kuna ta bi na kuna ta bi na tun dazu lafiya ta sai me ya gonka ni na tofi to kuma yayi cho shine ya she biri zo ibaka love wallahi tallahi kawai kinyi kinan gidan ne kike to ne ba na son Ori siri so mun muna so to ba na so eh san ki muke yi ku daga ta mun idan ku mutanen banza ne to ne ba mutumiyar banza saboda haka a gidan mu an koya mun tarbiyya ka amma boda wannan ta ci mutuncin mu wallahi kadi da muke amma wannan yaro ya rena muka wayo wallahi kadi banza ba yake kiya ga kadi wa Eh zaka ce wani abu wai banka gari wuno zaka gidan ma gidan ba gidan su bane ba gidan ban sa zaka ce zaka wai zaka ce muka wai gidan ciki eh na ta na ubanta ba wani ne ubanta ba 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 ya yi kai ya yi wallahi ina yi magana raka gare ni ni ne ubanta ba wani ba ko gida ba na wani ne ba gida na ne haka ne ba ni haka ne raka gare ni za mu ta ya guri raka gare ni mutanen banda mutanen wofi ako kawo mutane daya garin garin ko haka yake ya kudancin naku kai ma dan arewa haka yake ya garin ku mutanen banza mutanen obi Ya kama da leba da ya buje kama leba baban yare ne na ci kuma kawai ai yanzu da hannu ne ya muka wannan aiki hannu ne kai ya sha wuya wallahi